cikin shirin namu na yau abin da za mu yi magana a kai shi ne aure. 'Yan mata yana wani dariya ku ya ƙuri. 'Yan mata ya kamata a ce kun tashi daga baccin da kuke gaskiya wannan lokaci yayi wanda ya kamata a ce kun tashi daga baccin da kuke yi. Aure, idan aure ya tashi zuwa, ko kina gidanku ko kina makaranta ko a ina kike, idan mijinki ya tashi zuwa ya tashi ganin ki zai ganki. Amma duk yawon da kike yi idan mijinki bai tashi ganin ki ba zai ganki ba. Kuma duk mazan da ke shirya a kofar gida idan mijinki bai tashi ganin ki ba abin da zaki. Sannan ya kamata ku tashi daga baccin da duk wani wanda ya zo ya ce miki zan aure ki, kawai sai ki kama rawar jiki kina bin shi da inda ya ce ki bi shi da inda ya duk abin da ya ce ki yi. Me yasa ba ku da dogon tunani ne? Duk namijin da yake so ya aure ki ba zai taɓa lalata ki ba. Duk namijin da yake so ya aure ki ba zai taɓa nuna miki hanyar shaye-shaye ba zai nuna miki shan kodin, ba zai nuna miki shan benelin, ba zai ɗauke ki ya kai ki hotel ko ya ɗauke ki ya kai ki wajen wuraren banza ba. Amma abubuwan da kuka dage ma kenan. Idan namiji ya zo zai aure ki sai ya harda kafar shi ya ɗauki ɗaya ya ɗora akan ɗaya ya buga miki waya. Ina Lagos, ki zo ki same ni, sai ki tashi da gudu. Kina barin jiki ki bi shi zuwa Lagos. Ina lissafin ku yake? Ina Katsina, ki zo ki same ni. Tunda aure za mu yi, ya kamata mu fahimci juna, ya kamata in san wace ce zan aura. Da ka gani ka ce kana so, da bai fahimce ki bane idan ke ce na son ki. Sai yanzu ne za ku fahimci juna, za ki tashi kina bi shi saboda ke baki da wayo, baki da lissafi. Idan yana so ki bi shi duk inda yake so ki bi shi, ku yi aure mana. Idan kuka yi aure ku tafi duk inda za ku tafi. Babu wani damuwa. Amma mutum da ganin ke ce miki zai aure ki, shi kenan hankalinku gaba ɗaya ya da gargaje. Wannan ya zo ya ce miki zai aure ki, jibi wannan ya zo ya ce miki zai aure ki, gata wannan ya zo ya ce miki zai aure ki. Me yasa ba kwa tunawa cewa wannan kalmar auren da shi ake yaudaran ku, ake sake yaudaran ku, ake ƙara yaudaran ku, amma ba ku da lissafi. Yana da kyau ki dubi mutum, ki kalli mutum wanda ya ce zai aure ki, ku kuma ji kalamomin da suke fitowa daga bakin wanda ya ce zai aure ki. Sannan kuma ki ga shi waye shi tukunna. Amma da mutum ya ce zai zo ya aure ki, kawai zan aure ki, shi kenan gaba ɗaya kanku ya toshe, lissafin ku ya damalmale, shi kenan ai aure na zai yi. Wallahi wasu kuna neman mari, wallahi wasu 'yan matan, wasu suna magana san ji kamar rufe su da duka, saboda haɓatan Allah dan annabi. Kowane kin yi samari ya kai 10, wata ta yi ya kai 50, kowa ya zo zai ce mata zai aure ta. Kowa ya zo zai ce miki zai aure ki, amma saboda ke wawuya ce da an ce miki za a aure ki, shikenan sai ki saki jiki, baki da lissafi, baki da tunani. Idan zaka aure ni ka zo ka aure ni mana, shine me. Idan namiji zai aure ki, wannan ya zama daidai ma da lokacin da ke kama kanki. Ba wai idan namiji ya ce zai aure ki sai ki sake kanki kamar wata mahaukaciya ba, shikenan abin da ya ga dama shine zai dake, abin da yake so shine zai samu. Idan namiji zai aure ki, a lokacin ne ma ya kamata ki kama kanki, ba wai a lokacin ne ya kamata ki saki kanki ki haukatar da kanki ba. Namiji ya zo ya ce miki zai aure ki, ya koya miki shan benelin, ya koya miki zuwa party, ya koya miki shan roci, ya koya miki shan cocaine, ba abin da ba zai koya miki ba, wai zai aure ki. Iskanci yana da daɗi, kwarai kuwa iskanci yana da daɗi, ka je nan ka yi abin da ka ga dama, akwai daɗi. Amma babu wani namijin da yake so zai aure 'yar iska, ba zai yiwu ba. Wannan da ya gama lalata kin ba zai aure ki ba, zai zagaya ya je ya samu wata ya aura, wannan kuma ya rage naki, saboda ke ce wow. Ya gaskiya ya kamata a tattara mun 'yan mata da yawa a zuba musu a cikin aji, saboda akwai waɗanda suke neman a buɗe kwakwalwansu a zuba musu maganganu a kai, kamun a sakin su fita waje. Saboda ga baki ɗaya ba mu da lissafi, kanmu gaba ɗaya ya toshe. Da an ce aure, ni ban auren nan, da an ce aure shikenan an gama da mace. Da an ce aure, mace mai hankali mai tunani gaba ɗaya sai ta rikice. Saboda me kuke rikicewa wai akan auren nan? Me dalilin da yasa kuke rikicewa? Idan namiji akan ki aka fara yin aure, ko wasu dalilin da wasu suke bayarwa sai su ce wai to duka kawaye na gashi sun yi aure, wallahi ni ma auren nan nake so, ya kamata in yi aure in je in zauna a gidan mijina. Kwarai kowace mace tana so ta yi aure, kuma kowace mace tana so ta je gidan mijinta ta zauna ta hayayyafa, Allah ya raya mata ƴaƴanta. Amma wanda ya zo din nan ya kamata ki san cewa waye shi. Ki yi tunani, idan wanda zai aure ki ne, akwai abubuwa da yawa da ba zai taɓa ce miki ki ba, ya kamata ki buɗe kunninki. Akwai halaye da yawa wanda ba zai koya miki ba. Ina ƙara gaya muku, iskanci yana da daɗi, amma babu namijin da yake so ya auri 'yar iska.
zai gama lalata ki, ya gama koya miki shan wiwi, ya gama koya miki hauka, ya gama tarwatsa ki gabaki daya, sannan sai ya wuce ya je ya auri kamlalliya mai kamun kai wadda ba ta da wannan halayen naki da ya koya miki. Yana da kyau ku ringa tunani, ba wai da namiji ya zo ya ce miki zan aure ki shikenan lissafin ki ya damarmure, kina rawan jiki, jikin kina zikiri na maulidi, duk abin da ya faɗa da ya buga miki waya kina karkarkar kina ɗauka. Ya zo ya aure ki, zai aure ki, idan ya aure ki da abin da ko gara mun yi sai ku je ku yi. Ba wai da mutum ya ce da ya faɗa da baki, ya kamata ku daina amfani da maganar da take fitowa daga bakin mutane, ku ringa ganin abin da suke yi. Idan mutum ya gaya miki zan yi kaza, ki ce to sai ki bari sai ya yi wannan abin da ya ce zai yi kamun sannan ma ki bashi wani ladabi ko ki bashi hankalinki ko kuma ki bashi tunaninki. Ya kamata ku san bambancin samari masu zuwa su wuce da samarin da suke zuwa su tsaya. Ya kamata ku gane wannan bambancin, ba wai da an zo an ce oh wallahi kai wallahi dan mata kin haɗu wallahi talla, ai kawai kinki kawai in ganki a cikin gidana ma malam, ai ke matar aure ce, ai ke wallahi wife material ce, shikenan an dagula mata lissafi, ta kirkice ta zama wawuya. To wallahi tallahi ku bude kunnen ku kuma bude idan ku ringa kallon abin da yake faruwa. In ba haka ba wannan auren da ke so wallahi ba za ki yi shi ba, saboda idan kika biye mu waɗannan masu cewa za su aure ki, kina ta bin su, suna ta lalata ki, suna ta tarwatsa ki, wallahi tallahi zaki zo ki duba a lokacin da daidai wanda zai aure ki zai zo, kin riga kin biye ma samarin garin ku gaba daya sun gama lalata ki, saboda haka ba zai aure ki ba. Kin gani kin wahala, sannan maybe a lokacin kina kin ma tsufa ya kama ki. Yana da kyau ku yi tunani, kar ki sa idan ki akan wai abin da za su baki. Yana da kyau ki yi tunani cewa kina so ki aure, kina so ki hayyafa, kuma duk namijin da yake so ya auri mace yana so ya auri mace ce mai natsuwa, kamalalliya, ba wai gantalalliya ba. Saboda haka ku ringa tunani, idan wasu maza kaman guda 10 haka suka zo suka ce mishi sun neme ki, ko da ya zo da niyan auren ki ba zai aure ki ba, saboda zai bilaye ta wai yanzu ba in can mazan guda 10 da suka neme ta me ke faruwa, ya suka yi da ita. Dole wannan tunanin zai zo mishi cikin kwakwalwa. Saboda haka idan ya tunanin ko da ya zo da gaskiya ne, tunda ya ga wayancan 10 sun zo sun yi, shi ma zai zo ya yi, shikenan kin zama banza, kin zama wofi. Sannan kuma wai ke kina wa'annan abubuwan ne akan kina son aure. To wallahi tallahi duk wanda take son aure ta natsu, ta gane abin da take yi. Ki daina biyan samarin nan, wannan tashin iska, wannan sun tashi, wa'annan sun sauka anan, kina ta bin su, kina ta harka. Ku nemi sana'a, ku nemi sana'a, ku daina bin maza, ku nemi sana'a. Wallahi tallahi idan ba ku samu a harkokin da za ku ringa yi da kanku, kun samu kun natsu ba, a daidai lokacin da zaki tashi aure, a daidai lokacin da zaki duba gaba ɗaya samarin garin ku sun san ki. Saboda haka kanku ya dinga aiki, ku nemi sana'an yi, ku daina bin wanne ya baku, wance ya baku, wannan ya baku. Wallahi akwai ranar kin dillanci, akwai ranar da za ku kuka da hawayen ku, sannan babu mai share muku hawaye. Saboda haka ni ba wai na ce a ni na fi kowa na hankali, na kowa yana da matsalan shi, amma dan Allah dan annabi mu ringa dubawa, muna lissafi, saboda mu mata ne, muna da daidai lokacin da ya kamata mu tsaya. Kuma idan wannan lokacin ya kai baka yi abu mai kyau ba, wallahi zaka gane kuskurenka. Huta lafiya.